T-Zone Production. Abin tunani na ma'aiki, bihamdi rabbi na jirawa da so yabo na ba tsayawa, ka shugaba na in ta kaiwa a zuciya ta sa da baki. Kaɗo salati da sallamawa ga shugaban duka annabawa, Muhammadu mai haskakawa zukatukan kowa da baki. Zartuwa na ba tsayawa ga shehana tijaninawa da gausiya mai kaunakawa, ba zan gune shi sani baki. Da zaunugunsa da sarrafawa ga shehu sada aliyinawa, maulaya adamu gobirawa da binsu na shiga san ma'aiki. Da so da binka na samu hanya zuwa yaban manzo na biya, a dole bunka na sa biyayya amin ba hashim san gabaki. Wani biyar ka faɗar ilahu a dole ne manzo fasihu, basan shiri da gwani ilahu ya bi kaɗa habibu maki. Hadanka Allah ya yi kowa ya sawa kowa zuciyowa, da so da binka gwani ya sawa a can cikin raisa da baki. Abun karabbi ya sa ka yarda a so ka sai Allah ya yarda, duk wanda ya so Mahamuda ilahu zai masa san da baki. Kine abin so na nabina wajen ka ni na bi ka kaina, ka kai ni inda ka so da kaina na zaune na yarda ma'aiki. Nan ta jikin gadarai nake yi idan ina tuna sannabi, a zuciyata babu sauyi na zaune na yarda ma'aiki. Habibu mai hana cutatarwa gare mu kar da ma'aibatawa, mutum mu so mu kyautatawa mu sami yayyagun ma'aiki. Ina fi san ka aya nabi a zuciyata babu sauyi, dukan yabo na inda zan yi yana gare ka habibu maki. A duniyar ka ina kamar ka, a babu tana ta sauka, kamar ka babu a duniyar ka, wujubi ne rike san ma'aiki. Da sauya banka ya je gare sa zuwa garai ai babu wasa, ina tunanin yadda zan sa ka bai ta ka aure